قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون. Duk abin da ya farko tabbas sai ya karshe. Cikakken batu akan wato mutuwar fitaccen jarumin masana'antar Kano din nan wato Tahir Fage, yayin da mata cikakken batu akan wani shirin namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar karrawa, don haka shine zai baka damar samun zabafan labaran mu kuma da zarar mun dora. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bidiyo da yake tawo a social media, mutane sun jajanta yayin da aka tabbatar da cewa wannan jarumi ya mutu. Cikakken gaskiyar batu mai tare shi a cikin wannan shirin namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To mai sauraro, wannan jarumi dai sanannen jarumi ne a masana'antar Kano, yayin da kun san cewa duk inda kake da masoya to tabbas zaka samu makiya a gurin, yayin da makiyansa ne suke ganin cewa domin su wato bata masa, su ne suke ganin cewa za su biyo ta wannan hanyar don ganin cewa sun bata mai rai, yayin da suke da wato bude wato shafuka a kafar sada labarai suna postin din wannan jarumi wai akan cewa wannan jarumi Tahir Fage Allah ya masa rasuwa, yayin da ba akan wannan jarumi aka fara ba. Inda aka far sada labari za ga wasu mutane daban wanda suke batawa mana harka, za ga suna postin din mutane daban-daban su ce wai wane ya mutu, wane ya mutu. Idan za ku tuna a baya ma akwai wanda suke postin din wato Suleiman Bosho, irin su wato Lilu Adam Izango, Fatima Kinaru, Mai Karama, Amira Shu'aibu, irin su wato Malam wato Usman Dahir Bauchi. Don wannan duk suna postin din su domin ganin cewa wai sun samu biyuwar, sun samu kuɗi. Don su zaku ci baka san cewa mu a cikin wancan namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Mun gode.